Misalin waya ne a ce babu network, ka san dai ba ta da amfani ko? To irin yadda kake ganin ba ta da amfani, haka Allah yake kallon ka idan baka da tauhidi. Babu wani abin da za ka yi ka burge Allah kamar tauhidi. Matuƙar ka riƙe tauhidi to ka gama burge Allah. Duk wani sallah da azumi da waye yana zuwa ne bayan wannan tauhidin. Idan za ka ta gina masallaci, ka gina masallaci dubu, ka ta yin sallah kullum, ka ta yin azumi kullum, in dai ba ka da tauhidi a gurin Allah ka yi aikin banza. Allah yake cewa a cikin wani hadisin ƙudsi da yake cikin Sahih Muslim, yake cewa لو أتيتني بقراب الأرض خطايا ثم لقيتني لا تشرك بي شيئا لأتيتك بقرابها مغفرة. Ka cika duniyan nan zunubi kan zunubi ya kai girman duniyan nan, amma dai kana da tauhidi, in ji Allah ya ce in na ga dama zan yafe ma. Tauhidi ba abun wasa ba ne jama'a, mu riƙe shi mu riƙo gamgam, ya fi komai muhimmanci. Wa akhir da'wana alhamdulillah.